wayo mai suna kullum ke ce raina. Assalam sallama a gare ku masoya yan uwa da makota, zani ba ku labarin mai suna wacce nake santa. Kyakkyawar yarinya ce na kama da santa, domin ni tana matukar burge ni in har na ganta. Na shiga raina can ta zauna na kasa cire ta, gano dalilin farkon santa ya zarce musulta. In kam na ce zani musulta ƙarya zan furta, da za a taga kirji hanta za ka kasambarta. In ka duba dukkan sassa na jiki na zanen sunanta, yanayi na kofar ɗaki na kan kiran fuskarta. Hotonta shine kwamfuta ta har ma a waya ta, security na komai na sunanta ne dan tsananin santa. Ko da madubi ni zan duba sai na gano siffarta, ta ma ba da yi ko da an ce na koma siffarta. Ko abinci samsam ba na iya ci sai da umarnin santa, na kasa ya za a yi in furta mata soyayya ta. Domin akwai duk wani rudani in kaga siffarta, ba ta gani ba ta dina ya za a yi ta fahimta. Yanayi nan makanta gare ta gami da kurumta, ya za a yi na furta mata kalmar so har ma ta fahimta. Dan uwana har da masoya na ko zan shawarta, ya za a yi na nuna mata soyayya ta har ta fahimta. Dan iya rasa dukkan ruhi na in har na rasa ta, wai su gai son kwanta lakabi na mai tsananin santa. Masoya na ku biyo na a biyu ko za ta fahimta, ko za ta fahimta.